abokina dama ina so in tambaye ka. Wai yaushe ne jirgin yan Saudiya za su fara tashi ne? Kwanan nan za a fara tashi ba tare da daɗewa ba nan da nan. Kuma an ce yan jihar Kogi su za su fara tashi ko? Yan jihar Kogi ne kuma kaga bana ma ba fasinja da yawa. Wallahi ka san kuma an rage naira 3,300 kowace kujera. Kaga yayi sauki. Ai an samu sauki a kan da. Ai gwamnatin Buhari tabarkalla. Alhamdulillah sai dai godiya wallahi. Sai dai godiya. Wallahi kwana biyu na samu hutu da ya kamata na ce to zo in duba ku tun da kwana biyu an dade ba a haɗu ba. To wallahi abin yayi dadi. Kai na gan ku duk kuna shana lafiya kuma. A yanan ka bana hannu wannan kuma ka tsallake shi. Wannan ai ba gani yake yi ba. Gani yake kar. Kana ganin mutum ya sa wani gila sai ka ce sabon mai walda ka ce wani yana gani. Kar yake kallon ka. Kai da Allah gafara wannan. To aboki na nuna mai kana gani. Iko zan ga ikon Allah. Aikin banza aikin wani ashe matsoraci ne ma Matsoraci ne. Ba ga ya sha kwana ba. Kurke mun shi kara